Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu inda za mu saurari kashi na 3 daga cikin littafin Farida ko Hafsat wanda Mubarak Ismail Maza ya wallafa. A yi sauraro lafiya. Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora. Bayan dawowar Sadiq cikin gida ne, sai Farida ta ce da Inna ita za ta wuce gida. Sai Inna ta ce, "To ‘yar nan, Allah ya saka miki da alkhairi." Farida ta kada kai tare da cewa sai da safanku, amma Sadiq shiru baya iya cewa komai. Bayan wani lokaci ne, sai Inna ta ce da Sadiq, "Wai me ya faru da kai ne naga an sa maka bandeji a kanka?" "Wallahi ni ma Inna ban san abin da ya faru da ni ba, kawai ni dai na farka na ganni ne a asibiti kwance ana yi min ƙarin ruwa, domin yanzu haka ma gudowa na yi ba a sallame ni ba." Inna ta ɗan yi jim tana mamakin abin da Sadiq yake faɗa mata. Can sai ta ce, "To amma waye ya kai ka asibitin, kuma waye ya biya maka duk kuɗaɗen da aka duba ka?" Sadiq ya ce, "Ni ma abin da nake son sani kenan, amma likitan ya tabbatar min da cewa wata yarinya ce ta kawo ni, kuma ba za a sallame ni ba har sai ta zo. Ni kuma da na gaji da jira sai na gudo, gashi ma duk 'yan kuɗaɗe na bar su a cikin rigata, wayata ma ban san inda take ba a halin yanzu." A ɗayan ɓangaren kuwa su Hafsat ne da Hajiya zaune kan kujerun da ake jiran matafiya, ga direba a gefe. Hafsat ta kalli Hajiya, "Anya kuwa dad zai dawo yau?" Hajiya ta ɗan yi dariya tare da cewa, "Ai nan da bai fi minti 10 ba aka ce jirgin zai sauka. Duk dai kin ƙosa ki ga dadin ki ko?" Murmushin yaƙe Hafsat ta yi tare da ɗaga kanta sama alamun duk da cewar ba damuwar tata kenan ba. Damuwarta ba ta wuce komawa asibiti don ganin halin da Sadiq yake ciki ba, domin ba ta da tabbas akan farkawarsa, gashi kuma ba ta karɓi lambar likitan ba balle ta tambaye shi. Tana cikin wannan tunani ne sai ta ji Hajiya na hamdala tana cewa, "Alhamdulillahi, jirgi ya sauka." Hafsat ta miƙe da sauri tana godiya ga Allah domin ta san yanzu za su bar airport ɗin, kuma ta ƙudiri niyya a ranta cewa ko ƙarfe nawa suka koma gida sai ta je asibitin. Alhaji ya fito daga cikin jirgi sanye da farar shadda wadda ta sha aikin hannu mai matuƙar tsada. Kai daga ganin Alhaji ba sai an ce ma yana hutawa ba, domin babu alamar wahala a tattare da shi. Yana taku ɗaya bayan ɗaya tamkar ba zai kai ba. Hannu ya sa a cikin aljihu sannan ya ciro wayarsa mai ƙirar iPhone 11. Lambar direba ya nemo sannan ya latsa kira. Direba da ke tare da su Hajiya ya ji wayarsa ta soma ruri. Dubawa ya ga Alhaji ke kiransa, ɗagawa ya tare da yin sallama. Alhaji ya ce, "Kuna ta ina ne? Gani na fito ban gan ku ba." Da sauri direba ya nufi inda Alhaji ya yi masa kwatance tare da Hajiya a mota. Isar su gurin Alhaji ke da wuya. Direba ya fito da hanzari ya buɗe ma Alhaji ƙofa sannan ya shiga. Bayan dawowarsu gida ne, Hafsat ta nufi inda motar ta take, sannan ta umarci mai gadi da ya buɗe mata gate. Da ƙarfi ta fusgi mota ta bar gidan. Tana zuwa asibitin bata tsaya ko ina ba sai inda aka kwantar da Sadiq. Abinda ya bata mamaki kuma ya ɗaure mata kai shine ganin ba kowa akan gadon, kuma da alama gadon ya daɗe ba kowa. Wata mata da ke jinya kusa da gadon ne take ce mata wanda aka kwanta akan gadon ya gudu tun kafin sallan magariba. Ta ɓangare ɗaya Hafsat ta yi farin ciki da jin cewa Sadiq ya farka, amma ta ɗayan ɓangaren kuma ta yi takaicin rashin haɗuwa da shi saboda ta so ta yi magana da shi. Hafsat ta umarci wata nurse da ta kira mata likita. Bayan likita ya zo ne ya shaidawa Hafsat duk abin da ya faru, sai ta tambaye shi kuɗaɗen da suka rage ta cika masa. Lokacin da ta biya kuɗin ne likitan ya bata sauran kayayyakin Sadiq da ya bari, ciki har da katin wajen aikinsa tare da wasu kaya na mata ɗinkakku da kuma kuɗi naira 1,200. Hafsat
ta taho jikinta a sanyaye. Ta iso gida misalin karfe 10:30 na dare. Bata saurari kowa ba, ɗaki ta shiga ta kwanta. Ku danna like, kana ku taya mu tura wannan bidiyo zuwa wasu dandali kamar su Facebook, WhatsApp, Twitter, and then Instagram. Domin bayyana jin daɗinku game da shirye-shiryen SAS Novels Audio. Mun gode. 0800-99-77-55 sai kun zo. Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora. Domin yabo ko ƙorafi za ku iya kiran wannan marubuci mai suna Mubarak Ismail Maza akan wannan lamba 0814420902 sai kun zo.